Yau dai ga ma a wajen fruit ba mu san me za mu ci ba yau. tana tsayawa wajen sai mu kwata sai mu koma can sai ma da station sai ni mata wani kake cikin mu ne wa shi ne mun gama kun ga da kina a can gurin ba okay action Hadiza, ai mun dawo mun ci a nan za ki tsaya. Can da za ki tsaya a can. Kai ki tsaya nan eh. Can da ki tsaya. Abdul. A ga wannan dimekin din da nake yi. Zai mu amfani. Allah. Ai wuce dinga ko ni ma yanzu hakan za a gane ni. Haka wannan shine duk wani bidiyon na babulaye na iskanci shi yake dauka. Wannan dan farin shine director din bidiyon babulaye na iskanci shi ma dan iska ne. Action Hadiza. Ina zuwa. Kin san Hadiza? Ne wannan ba za ta kuma kawo yawa na boye kan da sa ciki ita sa a wannan da kan bare ba a ba kai shi a me kika sa ya nuna yara shi Wanja wato. sai me kake dauka sa sa ne hawan zai Action ko? hawan zai zo Tunda an samu hawaye yanzu ɗauko kan ne kawai ne nake son ga hawaye yanzu duka goge hawan can na ba? ba duka na goge ba ya zan goge lafiya uka nake ina son lafiya don haka ina so ki rabu da shi daga farko A'a su ai kike da mu ina tsaye da okay waye na ganki da shi yanzu ko wayan guda 10 zai kawo miki waye na ganki da shi yanzu bai baki wayan bane ko wayoyin naki guda 10 ne ashe ba za ki iya goyon bayan mu cika babu kudurin sa ba ashe ba ke goyon bayan mu cika babu kudurin sa ba eh dan haka ina so ki rabu da shi ya fara iya rabuwa da shi za ki iya rabuwa da shi ba babu abin da yake cikin zuciya na a yanzu haka irin sa Abdul ina son shi yaya ko so kake karsa ni kamar yadda karsa mahaifinmu ban iya rabuwa da Abdul ba Allah kai haƙuri na san kana son farin ciki na Ramar Abdul iko in na rasa mujawali a ogan mu CD action na yi tunanin kunan ta na ɓarawa kuɗi a gefen sama ashe tana amfani lokacin soyayya awon gaba kika yi da zuciyata a lokaci guda na tabbata hakan ne sa na ɗau wayanki a matsayin wayata. Mana
ga alama. Na yi tunani. Ki sa ta asibiti idan na sa ta